The Big SA ya aka yi ne? Lafiya wallahi maza ya aka yi ne, baba ya ne? Ya aka yi ne, ya garin? Ina son dalla ina tambaya ne. To Allah ya sa mu sani. Lambar abun nan. Sani SS. Oh, ga aboki. Oke ga abokin sa ma da Za ka samu akwai numban shi. Akwai number shi. Akwai numban shi. Wanda za ka yi. Ka mu kawai ka je ka sa katin ka zo ga numban shi. Kai, amma gaskiya akwai da mu. Tun da ka riko na ta ko da kafa naira 100 kenan. Ka ganta naira 100 kenan. A to baka damu ba wallahi. Wallahi baka damu ba. Da ka damu zaka ko katin 100 mana. Dan last card ɗinka. To in kana neman shi ba ka sa kati ko ka kira shi wani abu ne? Kuma na san kuɗi zaka karɓa gun shi. Shawara ce. Ka je ka sa kati kawai. Naira 100 ce fa kenan da. Kawo kaza. Kai baba ina. Bari iya ba. Bai damu da shi ba Allah. 100 ce fa ke. Baba wallahi ba su san katin ba. Dole ne. Oke ka siyo ne? Ai kai za karuwanka ne kawo a loda. Ni wallahi za su ban yan biyu. Labari ya shiga. Kaba. Sani ya siyo. Sani ya siyo. Lafiya? Ni gaba ɗaya ba na manta na ci bashin 400 ba kawai ina sa yanzu naga test message sun kwacin cin da naira. Sai sun dawo da shi. To ai ba dama su dawo da shi. Ya zai ka ce ba su dawo da shi ba. Naira kudi na ce ba. Wallahi ba za su iya dawo da shi. Ai wallahi ka ce musu dawo. Wallahi su dawo da shi. Ni ka ce musu su dawo da shi ko kuma in ci bura uban su. Na ci yaji na samu canji wasu ce shi ne ce ne ko na san bai wace.